a zo a ga hakimi a ce mishi mu ne 'yan ta'adda mun zo neman abin da suka ce ma zakka. To ina son daga yau kowa ya gane wannan abin da suka ce ma zakka ba zakka ba ce. In akwai malama nan sun san mi aka ne da zakka saboda abin da suke bai da alaka da musulunci. Mu shi ne muke ce ma sata. Barawo ne yake zawwa shi buga ko da rana ko da dare shigo cikin gari shi na neman hakimi ya ce a tara mishi mutane yana so a bashi kuɗi. Hakimi ya kira mutane shi ɗauki kuɗi a bashi ta yata. Wannan ba zakka bace sata ce kuma wannan kuɗin ku saurari da kyau mina suka da su ne suka zo su ƙara sayo makamai su zo su yaƙi jami'an tsaron ku su yaƙe ku. To ina son jama'a a mai da hankali a kawo goyon baya ga 'yan jami'an tsaro a kawo goyon baya ga mai ce mishi iko. Na gaya muku yanzu ni ce inda abu ne wanda ya shahi jami'an tsaro ko in ce shugabanni da an yi marka da shi. Jami'an tsaro sun yi abin da suke yi kuma suna ci gaba da shi. Gwamnati ya yi abin da suke yi kuma shi na ci gaba da shi. A musamman nan jihar Tawa kun gani kwana 10 da suka gabata wato wannan babban mashawarta ta bisa harkar tsaro wadda ake cewa Conseil Regional de Sécurité a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna da ta ga wannan ƙurar tana son ta taso a cikin wannan jiha ta yi nazari ta ɗauki wani babban mataki na haramta yawo da moto a cikin waɗannan komin biyu na departament cinta cewa da komin cinta da kau. To abin da nake so in gaya muku ko in yi kira gare ku ina son jama'a su kawo goyon baya ga wannan ƙudurin saboda shi ne ke ba mu dama ke ba jami'an tsaro dama su yi aikinsu yadda kamata. Ba an dauke shi mana don ana son a cuta ma jama'a a'a an dauke shi ne don saboda a taimaka musu don saboda in babu tsaron kai mai kiwo baka zuwa kiwo kai mai sana'a baka zuwa wurin sana'a saboda shi ne an ka dauki gaggawa an ka dauki wagan kuduri don a yaƙe su da kyau da kyau. Amma yaƙin nan kamar na faɗi ba mu kaɗai shi ba muna son shugabanni cewa da hakimai da sarakuna ku kawo muna goyon baya na tsakani da Allah ba goyon bayan muna wuce ba tunda mun gani a wani waje akwai waɗansu da rana suna tare iko da rana suna tare da yan bindiga daɗi sai a yanzu a biya a farko me ya faru mu mun san komai da faru kuma za mu yaƙe su bari tun batu bai lalace ba dan mun samu umarni da makarata duk wanda mun ka samu shaida cewa yana da hannu a cikin wannan rashin matsalar tsaron za mu kama shi mu kai shi gaban hukuma a mai hukunci. A takaice abinda muke son mu gai kenan muna fatan bayanin da muka wadi ya karbi wajen jama'a kuma muna fatan duk wanda ya halarto nan wajen wannan taron Allah shi mai da shi gidan shi lafiya Allah ya taimake mu shi kama kasar mu lafiya shi kama jihar mu lafiya alhamdulillah wa sallam.